saboda ya shanye. Damun mana. Bani. Kira. Bani mana. Yau ba faɗa. To da akoshe yake zai aje ya ce zai hauka. Allah a taimake shi da ko kayan tuwo. Damun mana. Kai kana Buhariya ne? Damun. Damun mana. Bani mana. Ka bani mana. Kaɗan mun kaɗan. A taimake shi da kaɗan da Allah. Yawwa. Ya ƙare fa. Ya ƙare. Kayar ragoran ya ƙare. Ya ƙare. Kamun bani goron mana. Aji. Wayo. Ya ƙare ke. Bani mana. Get up.